kan batun aiki a gwamnati ba batun shibuta sankaranto aikin malam aje akinta ta dukanin ƙwarya an ce da ƙawata burminta gwamnatin bauchi da waye za a kwatanta ta Allah Allah ya abin bauta na arabu turwata bangaren noma da kiwon lafiya tsabuta bangaren tarbiyya kama a zuwa amma aikata biyon asanna fasale su a wakata Allah Allah ya abin bauta ni bukata ta gwamnatin malami isa yubu in the Bauchi senatorial district. At least, four schools have so far been extensively rebuilt. They are Government Science Secondary School Gamawa, Government Technical College Gadau, Government Secondary School Dishina, and Government Girls Science Secondary School Yana. akalata na hiyari roofi yanda Asia da Africa England da Egypt Malaysia har da America da Madina an kai dalibai fa ba shakka Allah Allah ya abin bauta ni bukata ta gwamnatin malami isa yubu da fafaita Allah na sakandiran mata da mazaje generator 100 kva aka aje laboratory equipment na an ajiji amma inganta abinci na dalibai a waje Allah Allah ya abin bauta ni bukata ta gwamnatin malami isa kashe miliyan 485 a makwancin su ugado da katibu na injiyar makarantu 28 degree 12 a cikin su rane bi ishan akan wayar Allah Allah ya abin bauta ni bukata ta gwamnatin malami isa ce lokal la government je ka dudduwa Allah Allah furama are guda biyu ce ka dudduwa Allah Allah kuma gyara a guda uku je ka dudduwa Allah Allah renovation and construction je ka dudduwa Allah Allah ya abin bauta ni bukata ta gwamnatin malami isa adadin miliyan 90 bata kasawa aka banda don a gina su babu dalawa adadin miliyan 90 ban fado rawa aka banda su a gyara wasu su kudu ba ya abin bauta ni bukata ta gwamnatin malami isa billions of naira had been sunk into the rehabilitation of these secondary schools and technical colleges across the state. Previously decayed classrooms and classroom blocks had been totally rehabilitated. No more blown-off roofs, no more decayed ceilings, no more broken doors and windows. Classroom furniture have also been supplied, and as you watch this program, more desks and chairs have been supplied on a regular basis. Students now take lessons in comfortable and conducive environments.
the era of Stone Age education, when students sat on stones, logs of wood, mats or the bare floor, has vanished in these rehabilitated secondary schools and technical colleges.